السلام عليكم ورحمة الله. سونا شعيب بلا سوجا كما ني ترينينغ أوفيسر إن إنسيميشن جهر بوتي دان كارين بياني نكي سونا يمانا غميدا labarin da yake ta yawo a kan net na cewa ana neman shi Amos Omoto de Spark wanted akan wani kudi da ake tuhumarsa da shi. To ɗan uwa, ina so na cire mana ko na wanke mana wannan shubuhar da take damu ko kuma wasu da suke kokarin lalata wannan tafiya ta insemination. Da farko dai ku fahimta EFCC don ta nemi shi founder na wannan insemination din gaskiya ba wani abun ta da hankali bane ba. EFCC ko kuma hukuma musamman na waɗanda suka shafi shige da fice na kuɗi, to suna da damar da duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su fahimce shi ba ko suka ga wani abu da ba su gamsu da shi ba na karban kuɗi ko na hada-hadan kuɗi, to suna da damar su gayyaci mutum su yi masa tambayoyin da ya kamata. Suna da wannan damar, ba wai haka kawai domin wani abu da ya shafi hada-hadan kuɗi don kai wane ne kuma kana yi za su kyale ka ba, a'a za su iya gayyatanka su bincike ka koma menene za su iya tambayanka. Idan ka ba su amsa, ka gamsar da su da amsoshin da za ka ba su, shikenan sai su sake ka tafi abunka. Saboda haka muƙaddara ma a ce wai EFCC tana neman Amos ko founder na insemination, to gaskiya ni ina ga ba wani abu bane ba. Yawwa, shi zai iya zuwa ya je kare kansa ya ce kaza da kaza da kaza, ga dalilin da ya sa gwamnoni nawa EFCC ta gayyata, ƴan majalisu nawa ta gayyata, ciyamomi nawa ta gayyata, sanatoci nawa ta gayyata, su waɗannan fa waɗanda suka ci kuɗin al'umma ne, ake da garantin gwamnati ta ba su kuɗin al'umma kuma sun cinye. To ballantana kuma wannan organization ne, wannan organization ɗin registered ne, insemination ta yi register da CAC, sannan kuma duk wani ƙa'idoji da ake da buƙata a gwamnatance a bisu, bawan Allah nan yayi. Kawai dai na takaita muku, wallahi hasada ce da kuma hasashen cewa wannan al'amarin idan aka yi talaka ne zai ji daɗi, saboda galibinmu da muka yi registration ɗin nan talakawa ne suka yi registration ɗin nan, sannan wasu sukan jefa wa mutane shubuhar cewa ai ba a ganshi a market base ba ko ba a ganshi a kasuwa ba. Shi wannan dama na user base ne, shi wannan cryptocurrency na insemination ya sha bamban da crypto din da kuka sani na irin su Bitcoin da sauran waɗansu abubuwa ko sauran crypto. Shi nasa user base ne, yawan mutanen da suka yi registration suke amfani da shi, shi ne darajarsa da ƙimarsa a duniya ko kuma a kasuwa. Saboda haka shi tsarin da ya dora nasa shi ne duk lokacin da mutane 180 suka yi registration, to yana da darajar dala ɗaya, wadda shi ne har aka wayi gari yau din nan ya kai kusan daraja ta dalar Amerika 30,000 da wani abu, yana da wannan daraja saboda akalla mun kai 6.6 ko 6.7 million waɗanda suka yi registration. To gaskiya bayin Allah, wallahi mutanen da suke makiya project nan Allah ya yi yawa da su, amma abinda muke ta addu'a shine muna addu'ar Allah ya sa waɗanda suke so su ga bayan mu, Allah ya sa mu mu ga bayan su, kuma Allah ya sa wannan insemination din ta kai gaci. Cryptocurrency din nan na Pincoin ba garanti ne, wallahi akwai shi ba wai babu shi ba, kuma sun tabbatar cewa wannan digital currency din
Januni gashi nan tunda yana da wallet address yana da wallet dinsa zan iya maka transfer ka turo min shi na tura maka shi to dama menene ne digital currency din dukkan su fa dama numbers ne bitcoin din nan ka je ka ganshi numbobi ne wallahi ba wata tsiya bace ba yadda wannan dinnin yake dealing da waɗannan nambobin da darajar kudin su a kimar Najeriya shi ma bitcoin haka yake da shi to amma saboda tsabar mugunta ta mutanen mu da tsabar hassada ba a so dan Najeriya ya ji dadi wannan dalilin yasa ko kaga wallahi tallahi ana ta wannan bita da kullin kuma insha Allah sai Allah ya dora bawon Allah nan akan su sakamakon zuciyar sa yadda take da kyau kuma kada ku ji ko kuma ku yi rauni game da duk wani abin da yake faruwa kada ku yi wani rauni me yasa nace kada ku yi wani rauni irin abin da ya faru da mutanen da su ko mutumin da ya kirkiri bitcoin shi ma abubuwa kala-kala sun same shi wanda har daga karshe ma ana zargin kashe shi aka yi ko neman sa ma aka yi aka rasa wasu ma suna zargin cewa ma ba a ma san ma wane ne ma ya kirkiri bitcoin din ma to da ya shigo kuma kasuwa ko lokacin da aka fara hadan sa gabaki ɗaya ma mutane abin da suke ta yi ma shine me ana ta tsangwamon su wasu ana kama su wasu a rife su gwamnatoci hatta America ta yi wa ƴan wayannan cryptocurrency din wanda daga baya masana tattalin arzikinta suka yi mata hasashen cewa wannan kudin nan shine zai zama kudi a nan gaba zai zama kudi saboda haka babu yadda suka iya haka suka legalizing din sai zama legal tender idan har America za ta karbi cryptocurrency a matsayin legal tender to ina tabbatar muku sani cewa wallahi Najeriya ma ba wani abu bane ba ko tana so ko ba ta so akwai lokacin da za a zo ba yadda za ta yi wallahi sai ta karbi wannan cryptocurrency din kuma wannan pin coin din tana rena shi ba wai dan komai bane ba saboda wai dan kasar ta ne ya kirkire shi mu kuma mun ginu akan cewa wai duk wani abu na kasar mu saboda tsabar rashin kishin kasar mu da rashin san kasar mu da rashin san yadda da abin kasar mu yasa wai sai muke ganin su wai wannan shi ba kudi bane while ga waɗanda suka je suka kirkire wasu cryptocurrency din ma in ka gani ko abin sha'awa ba shi da shi amma ku duba ku ga tsari yadda aka yi ma wannan pin coin din wallahi wallet din sa kawai in ka gani na pin coin na insignation kai ka san wannan crypto din wallahi ba na wasa bane wani wanda in ka gani zaka ga rubutun ma yadda ka san da wani pencil aka rubuta babu dadin ganin cikin wallet din kai kanka ma a jikinka ma sai ka ji anya wannan ma kudi ne ma kuwa amma tsarin wannan in ka shiga zaka ga daga nan ka shiga nan daga can ka shiga can haba haba mutane ya kamata mu dinga yi makan mu adalci kuma mu dinga yadda ta kanmu cewa mu ma zamu yi kuma zamu iya dan dan Najeriya ya kirkire abun nan baya nuna cewa wai shi bai kai ba ko bai isa ba ko ba zai iya yi ba abubuwa none yan Najeriya wanda suke da talent suke da kokolwar yin sa amma da karfin tsiya sai an kashe musu wannan talentin ko kuma sai sun fita sun bar kasar saboda tsabar tsangwama kuma su tafi wata kasar su kuma su rike su hannu biyu a ba su aure a ba su gida a ba su takardar dan kasa a daukake su kuma daga baya Najeriya ta zo tana sha'awar su su kuma ba za su dawo ba abinda yake faruwa kenan yanzu wannan pin coin din da kuke ganin sa insignation din wallahi dirar da Allah ya sa wata kasa ta rungume shi shi kuma abin ya ji ya kwanta masa yana da bukatar eh su yi hakan din ya tafi wannan kasar to wallahi tallahi za ku ga darajar da zai ai yanzu ana maganar Switzerland that is hosting the insignation dirar da Switzerland abubuwan suka kankama ta rike shi a matsayin tai legalizing a kasar ta za ta dauki nauyin sa da komai din sa to wallahi tallahi ina tabbatar muku duk wanda yake da shi wannan pin coin din ya sha kwana kuma ku sani shi dama cryptocurrency ba wai rana ɗaya bane fa yake zama kudi
zaka iya ajiye shi akalla akalla wallahi wani sai shekara wani sama da shekara to amma mu still mu ma mutanen mu suna da matsala suna da gaggawa ba dan komai ba saboda wai mutun ya biya naira 1000 ko 2000 na registration shi dai kawai daga lokaci yayi kawai shi ya san me ya faru bai san me ya faru ba shi dai kawai a bashi kudi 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 a haka za a bada kudi dole sai an bi procedure din da za a samu wannan kudin kafin a baka kuma abinda aka ce in kai registration za a baka wannan pin coin din ba wai farin kudi za a baka ba ya kamata mutane su gane ba wai farin kudin Najeriya za a dauka a basu ba za a dauki wannan pin coin din ne na kimar naira 120 a baka ka ajiye shi akwai radda zai zo shi zai yi maka amfani yanzu muna magana da wani yayi registration da pi coin yana gaya mun at least yanzu tun farkon shekara January ko February yayi registration din nan yanzu wajen wata 10 ko 11 yayi registration na pi coin amma bai wani daga hankalinsa ba sai ma an zo ban ma taba sani ba muna tare da shi sai yau din ne yake nuna mun wallet insa to me yasa saboda shi wannan cryptocurrency din da ya fito to yana buƙatar hakuri a hankali sai wari kuma shi ma wannan project din da insinuation in mutane suka yi hakuri suka sa Allah a zuciyarsu insha Allah idan gwamnatin ma Najeriya ba ta karbi abun nan ba wata gwamnatin a wata duniyar za ta karba kuma zai zo zai yi daraja kuma zai amfani mutane yanzu gashi nan nan Ghana yaushe ma suka fara maganar crypto amma gashi yanzu har QR code nasu wanda za ana scanning na transfer har sun kaddamar da shi a jiya ko shekarun jiya nan nan Ghana amma ga Najeriya wai dan kasar ku ya kirkira abun maimakon ku mara masa baya ku tallafe shi ko agaje shi da karfin ku da dukiyar ku da ilimin ku da duk wani abu amma saboda mugunta irin tamu ta ƴan Najeriya da hasada irin tamu ta ƴan Najeriya da masu baki nan mugunta cewa yau an kama wani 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 ma yayi shiru yaga kana yin abubuwan ko yaga kun yi registration yayi shiru amma daga ganin wai wasu sun kirkiri labarin ƙarya wai ana neman founder na insinuation shikenan ake ta yadawa a Facebook ku waɗanda kuka yi register ana kuna ana nuna muku cewa an cuce ku an menene babu wani cuta in Allah ya yarda wannan challenges din da suke tasowa yau da gobe alamu ne na nasara kuma dama babu abinda zaka saka a gaba wai kana neman nasara ko kana neman hanyar da zaka rufa ma kanka asiri ba tare da kaga challenges kala kala ba dole sai kai hakuri ka jure wani abun kana gani za a cuce ka amma cuce kan amma kuma me dole ka toshe kunnanka da haka har zaka kai gaci saboda haka shi founder na insinuation dama ya san akwai waɗannan gargadar akwai wani menene ba EFCC ba ma NDSS ne amma kowane agency ne zai neme shi ku mabiya kada ma hankalin ku ya tashi shi zai je shi ya musu bayani in sun gamsu da wannan bayanan shikenan za a zo za a ci gaba in kuma ba su gamsu bane ba za su ce to a dakatar har sai lokacin da aka gamsar da su suka fahimta kuma in Allah ya yarda insha Allah wannan hidima ta insinuation din ina tabbatar muku ƴan uwa zai kai labari amma yana buƙatar hakuri sannan yana buƙatar addu'o'i dole a tsaya ai masa addu'a Allah ya tabbatar da shi duk wanda yake mana zagon ƙasa a cikin sa ko yake so ya ga an lalata ko an wargaza wannan al'amari na insinuation don yayi wa waɗanda suka yi registration dariya ya Allah ka mana maganin sa ya Allah duk wanda yake cin kafar insinuation da wanda muka sani da wanda bamu sani ba ya Allah ka mana maganin sa ya Allah idan mai shiriwa ne ka shiryar da shi in kuma ba mai shiriwa bane ba ya Allah kai mana maganin sa ya Allah mun kawo karar sa wurin ka ya Allah da mutanen gwamnati da wanda ma ba na gwamnati ba da duk wani organization na cryptocurrency da wanda ba na cryptocurrency ba wanda suke son rusa wannan insinuation din ya Allah ka rusa su kafin su rusa insinuation din ya Allah ka isar mana ya Allah ka isar mana ka tabbatar mana da alkhairin da yake cikin wannan insinuation din duk wani sharri da yake ciki kuma ya Allah ka mana tsari dangane da shi ya Allah saboda haka daga ƙarshe ƴan uwa ku kwantar da hankali a kwantar da hankali abu abin a hankali ayi hakuri a ƙara hakuri mun san kuna hakuri insha Allah insinuation za ta kai gaci
Nagode. Nagode. Allah ya saka muku da alkhairi ga duk wanda ya saurara. Kuma muna fatan duk wanda ya ji zai isar da sakon ma wanda bai samu wannan sakon ba. Nagode.